أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. muna masu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu dama ta dawowa a cikin wannan hili namu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda muke gudanar da shi a cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna 8 ga watan 9 hijira 1446 wanda ya daidai da 8 ga watan 3 miladiya 2025. Muna cikin tafsirin suratul ma'arij, sura ta 70 daidai. Ajiya mun yi karatu a cikin wannan sura, kenan mun kwana ƙarshen aya ta 31. Kenan a yau farawar karatunmu zai fara farkon aya ta 32. wadan Allah tabaraka wa ta'ala walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. الله تعالى سيتي والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Da kuma wa'anda su game da amanoninsu da alƙawalinsu masu kiyayewa ne. Kenan ci gaba da zanen sifofi na kirki da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ambatawa na mutane na kirki daga cikin mutane wa'anda Allah ya istisna'i cewa su kaɗai ne abba su da raki game da in Allah ya ba su alheri, kenan ba su hanawa, idan kuma sharri ya shahe su ba su raki. To su ne Allah ya istisna'i ya ce illal musallun ko illal musallin. To yanzu nan duk sifofinsu ne ake zanawa. Daga sifofinsu suna kiyaye amanoni, suna kiyaye alƙawli, ai yu'adduna al'amanati, suna bayar da amanoni wa yahfazuna al'uhuda, kuma suna kiyaye alƙawla. Idza tuminu lam yakhunu, inda har an amince musu to ba su yin ha'inci, ba su yaudara. Wa idza ahadu lam yaghduru, in sun yi alƙawli kuma ba su yin yaudara. To wannan ita ce sifarsu, kiyaye alƙawli da tsare amana. Walladhina hum bi shahadatihim qa'imun, kuma da wa'anda su masu tsayuwa ne da shaiduddukansu. Ay yashhaduna bil haqqi, suna shaida da gaskiya alal qaribi wal ba'idi, akan wanda yake makusanci da wanda yake nesa. Wala yaktumuna shahadata wala yughayyirunaha, in ta kama su ba da shaida ba su ɓoye shaida kuma ba su canza ta. Kuma duk ɗai ne wannan makusancinsu ne ko na nesa da su ne, ma'ana ɗan uwansu ne na jini ko ba ɗan uwansu ne ba. In ta kama su ba da shaida za su ba da ta yadda take. Wannan sifa ce daga cikin sifofinsu. Bal yu'addunaha ala wajhiha al-kamil, ba haka ba, suna bayar da ita akan huskar ta cikakka. Bi haythu
tusanu biha huququn nas, ta yadda da ita wannan shaida ake kare haƙoƙin mutane wa masalihuhum da kuma maslahohinsu, saboda sun ba da shaida. Dalilin wannan shaida sai ya zan tasa an kare haƙƙin mutane. Dalilin wannan shaida sai zan an tabbatar da abin da yake maslaha ne ga mutane. Wa khassaha bizikri, kuma Allah ta'ala ya keɓance ta ita ba da shaida da ambato ma'an dirajiha fil amanati, tare da shigarta cikin amanoni. Kenan cewa walladina hum li amanatihim ai shaida ta shigo ciki, to amma sai Allah ya keɓance ta kuma yace walladina hum bi shahadatihim. To me yasa ya haka? Tambihan ala fadliha, dan Allah ya faɗakar akan falala ita shaida. Li'anna fi iqamatiha ihya'un lil huquqi, saboda cikin tsaida shaida akwai rayar da haƙoƙi. Kenan ba da shaida ta gaskiya yana sa haƙoƙi su rayu na mutane. Wa fi tarkiha tadyi'ul lil huquq, cikin barinta kuma akwai tozartar da haƙoƙi. To shi yasa sai Allah ya yi mata ita ma ayat ta mai zaman kanta, tare da in ana so can cikin amanoni har shaida ta shiga ciki. Domin duk abin da kake da shaida a kan shi to amana ce, in an nemi ka ba da shaida ka ba da shaida. Ko da ko shaidan nan in ka ba da ta za ta faɗa a kanka. Haka Allah ya umarni, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamina shuhada lillahi bil qist walau ala anfusikum, wazan masu tsayuwa da adalci, masu ba da shaidu don Allah, ko da shaida kuma za ta faɗa ga kanku. Allah ya ci gaba da zana aure walidaini wal aqrabin, kai ko da iyaye ne. Kenan wannan yake gwada muhimmancin shaida. In ya zan hatta iyayenka, in ya zan in ka ba da shaida za ta faɗa a kansu, to amma Allah ta'ala ya ce dole ka bada ta. To kaga wanda dukke dan uwa na kusa ai shi ya cancanta, amma duk da haka sai Allah ya zano ko da iyaye ko da ƴan uwa ne. To Allah ta'ala ce walladina hum ala salatihim yuhafizun, da wa'anda su suke kiyayewa akan sallolinsu, wanda suke kiyaye akan sallarsu. Hadha huwa al-wasfu ath-thamin, yan wannan ita ce sifa 8 min awsafil mu'minina alladina waffaqahumullahu ila tathhiri nufusihim, daga sifofin mu'mine wa'anda Allah ya ba su muwafaqa, ya ba su dace ya zuwa tsarkake zukatansu. Min khulqil hala'i al-madhmum, na daga ɗabi'a waccan ta ainihin raki wanda yake abun zargi, rishin haƙuri wancan wanda aka yi zargi, cewa innal insana khuliqa halu'a. To wa'anda ke da wa'annan sifofi su kaɗai ne suka samu muwafaka na tsarkake zukatansu daga wagga ɗabi'a. Ai yura'una shara'itas salati, ma'ana suna kiyaye sharɗoɗin sallah. Wa yaltazimuna adabaha, kuma suna lizimtar ladubbanta. Wala siyamal khushu', balle tsoron Allah wat tadabbur, da lura wa muraqabatullahi fiha, da bin Allah sau da ƙawa a cikinta. Wa illa kanat harakatun suriyya la yajni al-abdu thamaratuha, in ba haka ba kenan aka yi sallah ba da wa'anga sifofin ba, to ta zan kawai motsi ne wanda yake ga yana an suranta shi, ka faɗi ka tashi, ka duka ka tashi, bawa bai iya cire ƴaƴan da take bada. Ina ashe sallah sai ya zan sallar ta sifantu da wa'anga sifofi, ga tsoron Allah, ga lizimtar ladubbanta, ga komi, sannan ne kake iya samun ƴaƴan itacenta, ma'ana kake cin amfaninta. Fa inna fa'idatas sala, dan lalle abin da ke fa'idar sallah an takuffa anil maharim, ta kame daga aikata haramomi. Shi yasa Allah ta'ala ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hani daga alfasha da mugun aiki. Walamma kanatis salatu amudal islam, lokacin da sallah ta kasance ginshiki ce ta musulunci, buliga fit tawkid fiha, sai aka kai ƙoluwa, aka yi matuƙa cikin ƙarfawa a cikinta. Fa zukirat fi awwalil khisali alhamida,
sai aka fara ambatanta farkon ɗabi'u abun yabo wa fi akhiriha da kuma ƙarshen su annan ɗabi'u. Ai kaga can magana sallah aka fara kaga cewa illal musallin, daga nan kaga ai shikenan. Kuma Allah ya ƙara sifanta sai ya ce alladina hum ala salatihim da'imun. Gane ko? To kuma yanzu da ya cike sifofin nasu, tunda daga nan sai wasu sun ƙare, sai kawo sallah ne yace walladina hum ala salatihim yuhafizun. Can da'imuna, nan kuma yuhafizuna, suna kiyaye ta. Gane ko? Suna kiyaye ta. To kenan wannan shine dalilin da yasa aka ambata ta ƙarshe liyu ilama martabatuwa fil arkani allati buniya alaiha al-islam, dan a gano matsayinta ita sallah a cikin rukunai wa'anda aka gina musulunci a kansu. qala al-qurtubi, imam qurtubi yace zakara ta'ala min awsafihim fil bada'i, Allah ta'ala ya ambata daga cikin sufofinsu tun harko alladhina hum ala salatihim da'imun, thumma qala fil khatmi, sannan a cikiya sai yace walladhina hum ala salatihim yuhafizun, da wanda suke kiyaye akan sallolinsu. Wadawamu ghairul muhafaza, kenan dawama ba ita ce kiyayewa ba. Gane ko? Kenan shi yasa Allah ya kawo shi da kuma wagasiye, dan dawama daban, kiyayewa daban. Fadawamuhum alaiha an yuhafizu ala adaiha, dawama su akan ta suna kiyaye akan bayar da ita. La yakhluna biha wa la yashtagiluna anha, ba su kadaituwa da ita, ba su shagalta da gare ta. Bi shay'in min ash-shawagil, da wani abu daga cikin abin da ke shagaltarwa. To wannan shine mudawama. Gane ko? Yanzu ko da yaushe dai kana yin sallah, ko da yaushe kana yin sallah, wani abu ya shagaltar da kai. Amma wal muhafazatuhum alaiha, kiyaye wasu akan ta an yura'u isbaghal wudu'i, su kiyaye cika alwala laha gare ta, wa mawaqitaha, da lokutanta, wa yuqimu arkanaha, su tsaida rukunnanta, wa yakmiluha, su cika ta bi sunaniha, da sunnoninta, wa adabiha, da dubbanta, wa yahfazuha, kuma su kiyaye ta min al-ihbati, daga ɓaci bi qitirafil athami, ta hanyar aikata zunubai. Faddawamu yarji'u ila nafsi salah, ila nafsi salawat, ita dawama tana koma ga nafsin salloli, amma wal muhafazatu tarji'u ila ahwaliha, ita kuma muhafaza tana koma ya zuwa halayen ita sallai. Shine bambancin su, shi yasa can farko yace da'imuna suna yi. Dan akwai wanda Allah ya bashi dawama akan sallah, amma rishin sa'a babu muhafaza. Nauke da kai masallata mutum bai san bai kiyaye alwala da kyau, bai san ya kiyaye tsoron Allah cikin sallah ba, ya kiyaye ruku'in ta, ya kiyaye sujada ta, amma ko da shi aka ce sallah zai zaburo yi, kaga yayi mu dawama amma ba mu muhafaza. To kenan sai ka gama su dai duka, sannan sallarka take kasance a karɓaɓɓa. Muhafaza duk abin da ke sa sallah ta inganta ya zan ka kiyaye shi, ka tsare shi, kana bayar da shi. Shi kuma dawama ko da yaushe aka ce sallah, to ba abin da zai hana ka zabura ka sai ka yi ta. To shine ma'anar da'imu. Wa bada an zakara ta'ala awsafal mu'minin, bayan Allah ta'ala ya ambaci sifofin mu'minai almuttaqin, masu taqwa, zakara ma'alahum wa aqibatahum. To yanzu sai Allah ta'ala ya ambaci makomasu da kuma ainihin abin da ke karshen su. Sai Allah ta'ala ya ce ulaika fi jannatin mukramun, wa'ancan suna cikin aljanna suna abin girmamawa. ai ula'ikal muttasifuna bi hadhihi al-awsafil jalila, wa'anda suke abin sifanta da wa'annan sifofi masu girma, wal manaqibi ar-rafi'a, da matsayi wa'anda suke madaukaka, mustaqirruna fi jannatin na'im, masu tabbatuwa ne cikin aljannan ni'ima, allati akramahumullahu fiha bi anwa'il karamat, wadda Allah ta'ala ya girma su cikin ta da nau'uka na girmama, ma'al in'ami wat takrimi, tare da ni'imtarwa da girmama, bi anwa'il maladzati wal mushtahiyat, da nau'i na abubuwa masu daɗi, abubuwa na sha'awa. La tusafu
bi makarimil akhlaq kenan wanda ba a iya ma tsabtace su da kyawawan ɗabi'u kenan Allah subhanahu wataala ya ba su wa'annan abubuwa na ni'ima da ya karrama su da shi saboda kyawawan ɗabi'unsu. To daga nan sai Allah ta'ala ya ce famalil ladina kafaru qibalaka muhti'in 'anil yamini wa 'anil shimali 'izin أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. الله تعالى فما للذين كفروا قبلك مهطعين ne ya samu wanda suka kafirta a wajenka suke masu gaugawa ai mali ha'ulik kafara menene ya samu an can kafirai almujrimina mujrimai musri'ina nahwaka suna masu gaugawa zuwa wajenka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam madina a'naqahum ilaika suna masu miƙa wuyoyinsu zuwa gare ka muqbilina bi absarihim alaika suna masu fuskanta daga nan su alaika gare ka. Qala al-mufassirun malaman tafsiri suka ce kana al-mushrikuna mushrikai sun kasance yajtami'una hawla an-nabi suna tattaruwa gehen annabi sallallahu alaihi wasallama halaqan kenan su yi halaka yasma'una kalamahu suna sauraren magana shi wa yastahzi'una bi sai suna izgili da shi kenan ba saurare ne ba suka yi nami na karba kawai na izgili ne amma sai su zamna gehe suna sauraren shi in aka zo wani sai su jeho wata kalma ta izgili suna izgili gare shi wa bi ashabihi da sahabban shi wai kullun suna cewa in dakhala haula il janna in hawa an can suka shiga aljanna kama ya kulu Muhammad kama yadda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gai wala nadkhulannaha qablahum to sai mun shiga kahin su suna nihin sahaba annai in dai hawa an can su shiga aljanna to su da ke kahire wai sai sun riga su shigarta kaga wannan tsaba izgili ne gane ko tsaba izgili yaushe kai da baka yi imani da abinda da shine ake bada sakamako a bada aljanna shine musulunci to kuma kai ce wai wanda ya rike dalilin shiga aljanna kai sai ka riga shi shiga saboda duk abin da ke dalilin shiga aljanna shine musulunci ko sai kana musulmi za a magana to ka samu aljanna ma ko ba ka samu wanda ke kahiri shi wannan an san kada an babu tun samun aljanna gare shi amma su ne suke ganin su sai sun riga mu'mine da shine Allah ta'ala ke wani iri menene abin da ya samu su kafirai anil yamini wa anil shimali izin dama da hagun suna masu tattaruwa suna masu zamna jama'a ya jalisi da an yaminika wa an shimalika firkan suna zama damaka da hagunka kashi gume wa jama'atin jama'a kenan gume kashi ya tahaddasuna wa yata'ajjabun suna hira suna mamaki qala abu ubaida yace izin ay jama'atun izin wannan kalmai jama'a ke ni fi tafrikatin wanda suke kuma daban-daban mun gane kenan da an ce izin wagga kalma ita haka take ni jama'a wancan sun yi gumin su wancan sun yi gumin su wancan sun yi gumin su mun gane ko dalilin wannan hadisi wanda shi yayi istishhadi da shi da annabi ke ta mali arakum izin ala tasuffuna kama tasufful malaikatu inda rabbiha kenan wata nan yazo ya tarar sahabbai sun yi gume kowa ya dan tsabbace da wa'ancan sun dan tsabbace sun yi nasu sau wa'ancan sun tsabbace sun yi nasu sau wa'ancan sun tsabbace sun yi nasu sau to sai Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace me yasa nake ganin ku kun yi gume jama'a kowa sun tsabbace shi ba za ku yi sahu ba kamar yadda mala'iku ke sahu wurin ubangijinsu
to cikon hadisi sai sahabbai suka tambaye shi to ya ne mala'iku ke sahurin ubangijinsu yace suna cika sahu na farko sannan mai bi mashi shine sahun mala'iku wurin ubangiji subhanahu wataala kenan sahu na gaba in bai cika ba a dasa wani irin galibin al'ada wasu mutane sai kaga su so suke su tsabbace su kadai sahu bai cika ba sai su dasa wani ko kuma a'a masallaci ma bai cika ba kwata-kwata sai su dasa can wani wasu saboda suna jin ba su son su shigo cikin jama'a saboda sun yi sun su tsabbace su kadai su yi sallarsu. To Allah ta'ala sai ce a ya tsama kullum ri'in minhum to kowane mutum daga cikinsu yana sa ran an yi dukhala jannatan na'im a shigar da shi aljannan ni'ima istifhamun inkari ma at-taqri wannan istifhami ne inkari ta da at-taqri wa at-tawbih ai ayatama kullu wahid min ha'ula'il kufar ma'ana kowane ɗaya daga cikin wa'ancan kafirai yana sa ran an yi da khilahullahu jannatin na'im da cewa Allah ta'ala zai shigar da shi aljannan ni'ima wa kada kazzaba khatimul mursalin alhali kuma hakika ya karyata cikamakin manzanni gane su kafirai sun karyata annabi wanda shi ya zo da bayanin addini ya ce in ka yi shi za a saka ma da aljanna to kuma wai sun karyata shi kuma amma wai suna kwaɗan a shigar da su aljannan ni'ima to kama kaka ai tun da har suna son a sa su aljannan ni'ima to ai su zo su bi wanda ya zo da yadda za a yi ka samu aljanna su bi shi to wai ba su yarda da annabi ba su yarda da saƙon shi ba amma cewar shi ana shiga aljanna wai nan suka kutso sai sun riga mu'minan ma da suka yi imani shiga aljanna shine Allah ta'ala ya ce kowane daga cikinsu yana tsammanin a sashi aljanna ne Allah ta'ala ya ce kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun Allah ta'ala ya ce kalla a'a kenan kalma ce ta rada da zajar ai laysa al'amru kama yatma'un lamarin bai kasance ba kamar yadda suke sare suke fata fa innahum la yadkhulunaha abadan ba butun su riga wasu shiga bane su ha abada ma ba za su shige ta ba kwata kwata yaushe kai da ba a raba da kai ba cikin shiga wuri kai ka ce kai sai ka riga wanda aka raba da shi ita fa aljanna wa'anda aka raba ta da su sune musulmai mu'minai kahiri ba a raba ta da shi ba kahiri bai da gida cikin aljanna to ya shiga mai gida ka ce wai sai ka riga shi shiga ma ta shi ne Allah ta'ala ce ina bayyiwa su samu wannan inna khalaqnahum kuma su sani lalle mu mun halice su mimma ya'lamun daga abin da suka sani ai khalaqnahum min al-ashya'il mustaqdara mun halice su daga abubuwa wanda suke masu kazamta min nutfa na daga ɗigon maniyi summa min alaka sannan daga gudan jini summa min muduga sannan daga tsoka famina aina ya tasharrafu da bidkhuli jannatin na'im to ta ina suka samu darajar shiga aljannan ni'ima qabla almu'minina kahin mu'minai walaysa lahum fadlun yastawjibuna bihi dukhul aljanna alhali ba su da wani hihi ko wanda suke samun wajibcin shiga aljanna da shi wa inna ma yastawjibu dukhulal jannati man ata Allah wanda kadai ke samun wajibcin shiga aljanna shine wanda ya da'a ga Allah qala al-qurtubi yace wa kanu yastahzi'una bi fuqara'il muslimin sun kasance suna izgili ga talakawan musulmai wa yatakabbaruna alaihim suna kuma girman kai gare su wa qala ta'ala sai Allah ta'ala ce inna khalaqnahum mimma ya'lamun lalle mun halice su daga abin da suka sani ay min al-qadar daga kazamta fala yaqiqu bihim hadha takabbur bai kamata ba ya zan wanga girman kai ya cancanta da su bai kamata ya cancanta da su tunda sun san asalin halittarsu to dagawa ta mi jiji da kai nami to Allah ta'ala sai ce fala uqsimu
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. الله تعالى فلا أقسم برب المشارق والمغارب باسينا رنتي با da ubangiji na mahuda da mahwada ma'ana fa uqsim kenan ma'ana ina rantsuwa ne saboda ita lamu wannan ne malamai sukan ce mata lamu ce za'ida ma'ana fa uqsimu to ina rantsuwa bi rabbi mashariqish shamsi da ubangijin mahudar rana wal qamar da mahudar wata wal kawakib da mahudar taurari wa magaribiha da kuma wurin hadawarta inna laqadirun lalle mu masu iko ne masu cikakken iko ne ala an nubaddila khairan minhu akan mu hurhura wa'anda suka yi su ai qadiruna ala ihlakihim mu masu iko ne akan halakar da su wastibdalihim biqaumin afdalu minhum wa atwa'u lillahi mu halakar da su mu kashe su mu hurhura su da wasu mutane wa'anda suka yi su kuma da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala wa ma nahnu bimasbuqin kuma mu ba wa'anda za su gajiya ne ba ai walasna bi'ajizina an zalika ai ba mu san masu gajiya ba game da haka kawai dai mun kyale su ne na haka fadharhum yakhudu wa yal'abu kabar su suna kutsawa cikin banna suna wasa ai utrukum ya Muhammad ka kyale su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakhuduna yazan suna kutsawa fi batilihim cikin ƙaryarsu wa yal'abuna fi duniyahum suna wasa a cikin duniyarsu washtagil anta bima umirta bihi kai ka shagaltu da abin da aka umarce ka da shi wa huwa amrun ala jihatil wa'idi wat tahdidi shine umarni akan huska wa'idi da tahdidi lil mushrikina ga mushrikai hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun ka kyale su har su haɗu yinin su da aka yi musu alƙawali ai hatta yulaqu tilkal yawmul asib arrahib har su haɗu da wancan yini wanda yake mai tsanani mai hirgitarwa alladhi la yanfa'u fihi taubatun wala nadam wanda tuba ba ta amfani a cikin shi ko nadama idan wannan yini ya zo to babu tun ka ce ka tuba ta amfane ka babu tun ka ce ka yi nadama kuma nadama ta amfane ka to kinan Allah ta'ala kamar ya nuna to su yi ta jira har wannan ranar ta riske su yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an Allah ya ƙara sifanta ita wannan rana ta alkiyama rana ce wadda suke hitowa da gaugawa daga cikin kaburbura ay yawma yakhrujuna min al-quburi ila al-ardi al-mahshar ranar da suke hitowa daga kaburbura su tayye zuwa hili wanda za a taruwa alkiyama musri'in suna masu gaugawa ka'annahum ila nusbi yufiduna kamar kace su ya zuwa wani gunki ne da aka kawa suke gaugawa ai ka'annahum yas'auna wa yasbiquna kamar su suna gaugawa suna tsere ila asnamihim ya zuwa gumakansu allati nasabuha wadda suka kawa liya abuduha dan su bauta mata
kenan shabbaha halatu isra'ihim ila mawqifil hisabi, kenan kamar Allah ta'ala ya kamanta halin gaugawarsu zuwa ga wurin tsayuwa don hisabi bi halati isra'ihim wa tasabuqihim fid dunya, da halin gaugawarsu da tserensu a nan duniya, ila alihatihim ya zuwa allolinsu wa taraku ya zuwa allolinsu wa tawagitihim da gumakansu. wa fi hadha tashbihi tahakkumun bihim, kenan cikin wannan tashbihi akwai gace da su gare su, wa ta'ridun bi sakhafati uqulihim, da kuma an yi musu jirwaye da kamar yan wanka saboda mi wauta hankalinsu. gane ko, amma ba yabon gumakansu ne aka yi, ba yabon yadda suke gaugawa zuwa ga gumakansu. idh abadu ma la yastahiqqul ibadata, saboda mi sun bauta ma abin da bai cancanci ibada ba, wa taraku ibadatal wahidil ahad, kuma suka bar ibada bautar wanda yake shi kadai guda daya, shine Allah subhanahu wataala. khashatan absaruhum, gannan su suna masu kaskanta, ai khadi'atun absaruhum ila al-ardi, gannan su sun kaskanta zuwa ƙasa, la yarfa'unaha khajalan min Allah, ba su iya dago su saboda mi, saboda jin nauyin Allah subhanahu wataala. tarhaquhum dhilla, Allah ta'ala yace kaskanci ya lullube su, ay yaghshahum dhillu, ma'ana kaskanci ya lullube su, wal hawanu da kaskantaka min kulli makanin ta kowane waje, wa ala wujuhihim atharu dhillati wal inkisar, haka ga huskokinsu akwai alamu na kaskanta da kuma komawa ƙasa. zalika al-yawmul ladhi kanu yu'adu, wannan shine yinin da suka kasance ana musu alƙawli. ai hadha al-yawmul ladhi wu'idu bihi, ma'ana wannan yinin wanda aka yi musu alƙawli da shi fi duniya, a can duniya, kanu yahza'una wa yukadhibuna, sun zan suna izgiri suna kareta, fal yawma yarawna iqabahum wa jazaa'ahum, to a yau za su ga uqubarsu da ainihin sakamakonsu. to da taimakon Allah a nan tafsirin suratul ma'arij ya cika. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mana albarka cikin abin da sura ta karantar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. kenan yanzu za mu kai tsaye cikin sura ta 71, ita ce suratul nuhin alaihi salam, makkiya. suratul nuhin makkiya ce, wa ayatuha 28, kuma ayoyinta 18 ne. to ita suratul nuhin sura ce makkiya, sha'aninta sha'anin sauran surori makkiya, wadda tana kula da asalin aqida, saboda duk surori makkiya sai kaga cikin su akwai magana aqida ta tauhidi, saboda ana makka ne kayan ayi hijira. dan haka wa tathbitu qawaid al-iman, da kuma tabbatar da ka'idodin imani. wa qad tanawalat as-sura tafsilan qissata shaykh al-anbiya, haqiqa sura ta qumshi rarrabe kissar dattizon annabawa shine nuhu alaihi salam. gane ko, wanda shine ake cewa shaykhul anbiya, lattizon annabawa. min bada da'awatihi, tun harkon da'awar shi, hatta nihayati hadithati tufan, har ƙarshen faruwa abin da ya faru da tufana, allati aghraqa Allahu bihal mukaththibin min qaumi, wadda da ita ne Allah ta'ala ya nutsar da masu ƙaryata daga cikin mutanen shi. walihada, dan haka ne summiyat suratu nuhin, aka sa mata suna suratu nuhin. kenan saboda mi, saboda bayanin irin yadda annabi nuhu ya je wa mutanen shi. kenan surar za ta farawa da magana cewa Allah ta'ala ya aika annabi nuhu zuwa ga mutanen shi, kuma ya dora mishi isar da da'awa da gargadin mutanen shi daga azaba Allah. shine Allah ya hakaito mana farkon surar da ambata ya aiko annabi nuhu. sannan
sai sura za ta ambata mana irin tsananin kokari da haƙuri na annabi nuhu da irin yadda yake bada rayuwar shi dan fi sabilillah. Sannan surar dai ta ci gaba da ambatan ni'imomi da falala ta halshen annabi nuhu alaihi salam domin mutane su tsorata ga Allah subhanahu wata'ala, su ga alamun ni'ima Allah da alamun ƙudurar shi cikin wannan sarari na halitta. Sannan daga nan sai sura za ta yi magana game da yadda ainihin kafirai suka ta'allaka da ayyuka na bata da hallaka abinda ya shahi bautar gumaka. Sura sai ta cike mana da addu'a ta musamman da shi annabi nuhu yayi akan mutanen shi bil halaki wad damar. Ya roƙan musu Allah cewa Allah ka hallakar da su ka darkake su, da kuma Allah ta'ala ya karɓa addu'ar annabin shi kuma haka aka yi, Allah ya hallakar da su. To daga nan sai Allah subhanahu wataala ya bude sura farko da inna arsalna nuhan ila qaumihi. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adabun alim. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى إنا أرسلنا نوحا إلى قومه. للمو ما أيكا النبي نوح يزوى متانيش أي بعثنا شيخ الأنبياء نوحا. Ma'ana mun aika lattizo na annabawa shine annabi nuhu alaihi salam ila sukkani jaziratul arab, yazo a mazauna yankin laraba. Qala al-ulusi yace wastashhara annahu alaihi salam ya shaharci lalle shi alaihi salam kana yaskunu ardal kufa, ya kasance yana zamna ƙasar kufa. Wa hunaka ursila, to a can ne aka aiko shi. To shikenan daga nan da ya je ma mutanen shi, tunda Allah ya aike shi cewa ana anzir qaumaka, kenan da Allah ya aike shi cewa ka tahi ka gargadi mutanen ka min qabla an ya'tihum azabun ali, gabanin azaba mai radi ta zo musu. To kuma haka aka yi daga zuwan shi, kamar yadda Allah ya hakaito mana a suratul araf, laqad arsalna nuhan ila qaumihi wa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kenan daga zuwan shi da'awa kawai ya bude, yace ya ku mutane na ku bauta ma Allah, ba ku da wani Allah wanda ba shi ba. To kenan nan ne shine Allah yake ni da kaje ka gargade su kahin azaba mai radi ta zo musu. Ai bi ana khawif qaumaka, ka tsoratar da mutanenka, wa hadhirhum, ka tsawatar da su illam yu'minu min azabin shadidin al-mu'lim, ka gargade su daga azaba mai tsanani mai raɗi in ba su yi imani ba. wa huwa azabu at-tufana fi dunya, azaban nan mai raɗaɗi ita ce azabar ruwan tufana da za a yi musu tunan duniya. Wa azabun nari fil akhirah, da kuma azabar wuta a lahira. Kenan shine ma'ana, kenan ya gargade su daga azaba mai raɗaɗi. Shikenan da ya tayi, qala sai ce ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Ai fada'ahum ila Allah wa qala lahum, da yaje kawai sai kira su zuwa ga Allah, ya ce musu inni lakum mundirun, lalle ni mai gargadi ne gare ku, muwaddihun li haqiqatil amri, mai bayyana ga haƙiƙanin al'amari. an unzirakum wa ukhawwifakum,
da cewa in gargade ku in tsoratar da ku azaballahi azaba Allah fa amri wadihun wa da'awati zahira kenan ko in haka ne lamari na bude yake da'awa ta bayyana take kenan ku bar bauta gumaka ne ku zo ku bauta ma Allah shi kadai alal mufassirun malamin tafsir suka ce nuhun alaihi salam awwalu nabiyyin ursila annabi nuhu alaihi salam shi ke warkon annabi da aka aiko wai qala lahu shaykhul mursalin ana ce mishi lattizon wanzanni li'annahu atwaluhum umran saboda yahi dukkanin su tsawon rayuwa gane ko saboda faqad makatha fi qaumihi hakika ya zama cikin mutanen shi kama qassal qur'anul karim kama yadda alqur'ani mai girma ya bada labari alfa sanatin illa 50 ama laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun kenda Allah ya aiko shi sai da ya shekara 50 a cikin su yana tai su bauta ma Allah shi kadai sun kiya sun kangare ya da'uhum ila Allah shekara 50 yana kiran su zuwa ga Allah wa ma'a tuli hadhihi al-mudda tare da tsawon wannan gwargwaron lam yu'min ma'ahu illa qalil babu wanda ya imani tare da shi sai yan kadan wa qad afrada al-qur'anu qissatahu fi hadhihi sura to hakika al-qur'ani ya kadaita ainihin kissa shi cikin wagga sura al-karima mai girma allati tusamma suratu nuhin wadda ake ce mata suratu nuhin min bada idda'awati ila nihayata tun fara da'awa har karshen ta dukka wagga surar da muke cikin ta har a kare ta ba abinda take magana sai magana da'awa ta annabi nuhu mun gane ko babu wani abin da ta kawo sai magana da'awa ta annabi nuhu kawai allati tusamma suratu nuhin wadda ake ce ma suratu nuh min bada idda'awati ila nihayata tun harkon da'awar da har zuwa karshen ta haythu ahlaka Allahu qaumahu bitufana lokacin da Allah ta'ala ya halakar da mutanen shi da ruwan tufana wa huwa ahadur rusuli alkibar shi yana ɗaya daga cikin mayyan manzanni wa min ulil azmi kuma yana cikin ulul azmi wa hum khamsatun su biyar ne ulul azmi da Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli kai hakuri kamar yadda ma'abuta ƙarhin niyya na manzanni suka yi hakuri to wannan wanda ake ce ma ulul azmi daga cikin manzanni ne guda biyar akwai annabi nuhu ciki akwai annabi ibrahim annabi isa akwai annabi musa alaihi salatu wassalam kenan su ne ake nihi da ulul azmi to kenan annabi nuhu yana cikin su kenan sai muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi kenan sun zan su biyar ko kuma can su ne Allah ya ambata cikin suratul ahzab wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam gane ko kenan mun riƙe alƙawari mai gare ka da annabi nuhu da musa da isa dan maryam mun gane ko to wa'annan su ne ulul azmi wancan wanda Allah ta'ala yake ta annabi ya haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri wa qad sha'a al-kufr fi zamani to shi annabi nu haƙiƙa kafirci ya yaɗu zamanin shi wa za ya ƙara yarwatuwa wash shahara qaumuhu bi ibadati al-awthani mutanen shi sun shahara da bautar gumaka wa akatharu min al-baghi waz-zulmi sun yawaita ƙetar iyaka da zalunci wal isyan da sabo wa ba'atha Allahu lahum nuhan alaihi salam daga nan sai Allah ya aika annabi nuhu alaihi salam zuwa gare su saboda shi annabi nuhu ya zo ne bayan annabi adam alaihi salam aka ce kamar yadda Imam Bukhari ya tabbatar da ruwaya hadisi kina hadisi ya inganta cewa tsakanin wucewa annabi adam da kayan aiko annabi nuhu sai da aka yi karni 10 gane ko shi kuma karni duk karni guda shekara 100 ce to kaga
1010 ya zan nawa kenan? 1000. 1000 kenan. Gane ko? Sai da aka yi shekara 1000 bayan wuce annabi Adam duk mutane suna nan na kirki ba a lalace ba. To shi yasa Allah ta'ala sai bar duniyar ta tayi haka. Saboda wanga shine mahi tsawo lokaci mahi tsawo na tsakanin wuce wani annabi da wani. Da lokacin da mutane suka kama bautar gumaka saboda dalilin guluwi cikin salihan bayi, saboda asalan mutanen kirki ne aka yi wa'anda bayan rasuwarsu sai mutane suka yi shawara tsakanin suka ce don mi ba za mu yi mutum-mutumi nasu ba a majalisunsu inda suke karantarwa. Gane ko? Saboda salihan bayi ne kowa yana da inda yake karantarwa to ya rasu saboda littazkar don a tuna su suka ce don bi ba su yi mutum-mutumi nasu ba. To kaga wurin karantarwa mahiya zai zama masallatai ne ko? Su can dai mayya duk wurin karantarwa masallatai ne ko mu ma nan ne galibi wurin karantarwa sai kaga yana da alaka da masallaci. To sai aka zo aka yi wannan gumaka kamar a matsayin gumaka mutum-mutumi. Shikenan su waye da suka yi abun da kakanni ga su sun san ko dan me suka yi, suka ci gaba da harkokinsu. In suka zo sallah Allah suke bauta masa yi ma Allah ibada shikenan. To ana nan da aka tayi diya da jikoki da suka zo suka tarra sai kawai shedan ya raya musu tunda har uwayenmu da kakanninmu suka yi wanga mutum-mutumi ko su kuma inda ake ibada to sai dan abota mushi kawai sai suka kama bauta wa'annan goma. In gane ko? To dalilin da Allah sai ya tado annabi ne sai duniya ta lalace, duniya ta cakudu da datti na shirka, ana yi ma Allah shirka, je ka gargade su. To da yaje ta gargade su bar allolin nan sai suka ma samu manya-manyan suka haɗu suka yi mutum suka ba da ƙarfi suka ce la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa wa la yaghus wa ya'us wa nasra. Wanga duka guda biyar asali sunaye ne na mutanen kirki, salihan bayi ne na kirki masu da'awa zuwa ga Allah. Kenan duk in aka yi mutum-mutumi sai a sa sunan wane ne, wannan wudd ne gashi nan, wannan suwa, wannan yaghus, wannan ya'uq, wannan nasra. To su kuma da suka gani zaka ce to akwai gunki wudda, akwai gunki suwa, akwai gunki ya'uq, akwai gunki nasra. Ko da zaka kera gunki sai ka san wane ne ka kera wanda zaka ajewa gida. An gane ko? Tunda ai ba wanga ne ba za ka ɗauke shi wanga ba sai ka yi maimakon shi wanda ke matsayin shi. Yanzu kana son kai gunki wood kake son ka zanki bauta ma, to sai ka kera wood sai ka kai shi kuriyar ɗakin ka aji kai wood kake bauta. Wancan shi suwa ya kama, wancan ya guth, wancan ya uku, wancan nasara. Yayyayi ya raba suka yi mutum suka ce kakku sake ku bar su ku rike su gam. To shi yasa annabi Nuhu dole ya sha wahala, dole ya sha wahala. Babu annabi daga cikin annaba da ya sha wahala kamar annabi Nuhu, saboda abu ne wanda mutane sun yi imani da shi kuma yake son ya raba su da shi. Shi yasa 'yan kaɗan ne ya samu sun yi imani sun yarda, har sun duka sun ce haka nan ne. Na haka wannan yanayi lokacin shi ya shahara, mutane sun shahara bi ibadatul awthan wa aktharu min al-baghi wa zulmi wal isyan, fa ba'atha Allahu lahum Nuhan alayhi salam wa kana min khawrihim ma'a nabiyihim ma qassahu Allahu alaina fil Qur'an. Ya zan daga cikin labarin su tare da annabin su abinda Allah ya lawarta mana cikin al-Qur'ani. To da yazo yace shi mai gargadi ne, mai bayyana gargadi gare su, ani abudullah, da ce ku bauta ma Allah wattaquhu, ku ji tsoron shi. Ma'ana ani abudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, ku bar bauta gumaka, ku ji tsoron Allah, ku yi da'a ga Allah. Fa qala lahum u'budullaha wahdahu, yace musu ku bauta ma Allah shi kadai, watruku maharimahu, ku bar haramun shi, wajtanibu ma'athimahu, ku nisanci saban shi, wa ati'uni, ku bi ni fi ma amartukum bihi min ta'atillahi.
cikin duk abin da na umarce ku da shi na daga yi ma Allah da'a wa tarki ibadatil awthani wal asnami da barin bautar gumaka in kuka yi haka za ku samu sakamako mai kyau shine ya hiddo sakamakon ya ce gashi nan ma sakamakon ya gafir lakum min dhunubikum sai Allah ya gafarta muku daga zunubanku ai innakum lalle ku in fa'altum ma amartukum bihi in ha kuka aikata abinda na umarce ku da shi yamhullahu ankum dhunubakum Allah zai shahi zunubanku da gare ku allati iqtaraftumuha wanda kuka aikata wa inna ma qal abinda kada yake ya ce min dhunubikum ay ba'd dhunubikum allati hasalat qabla al-islam kenan ma'ana wasu daga cikin zunubanku wanda suka faru kafin musulunci li'anna al-imana yajubbu ma qablahu min adh-dhunubi la ma ba'dahu saboda shi imani yana yanke abinda ke kahin shi na daga zunubi ba abinda ke bayan shi ba yana wancan shine Allah zai gafarta muku yana yanzu wanda kuna cikin musulunci kuka yi to babu hatabbashi ba mu gane ba in Allah ya ga dama ya yahe maka in bai ga dama ba ya kyale ka saboda ai sai ka dawo ka ce ya Allah na tuba na bari sannan ya yahe ma ba dai kana cikin musuluncin ba to yanzu duk lahin da kai fa yana nan sai in ka dawo ka ce Allah na tuba amma lokacin da ka shigo musulunci can lahin da kai baya kai tsaye Allah ya yahe ma daga ran da ka dawo ka ce ka musulunta to duk zunubin da kai Allah ya yahe ma mun gane to shi yasa ya kawo shi min zunubikum dan kasu dauka to duk zunuban su ma da na canda da na yanzu ma Allah zai yayi musu a to tunda kahin musulunci ne kenan kaga minni wasu daga ciki ne ai bai hana dan ka musulunta kai zunubi sai kana musulmin ka aikata zunubi to wannan babu tabbashi babu garanti Allah zai yahe ma sai in ka koma wurin Allah ka duka ka ce ka tuba sannan wayo akhirkum kuma Allah zai jinkirta muku ila ajalin musamma zuwa na ajali abun ambato ai waya muddu fi a'marikum Allah zai ƙara muku tsawon rayuwa ina ata'atum rabbakum in kun yi da'a ga ubangijinku ila waqatin muqaddar ya zuwa wani lokaci abin kaddarawa muqarrarun fi ilmin Allah ta'ala kuma abin tabbatarwa cikin ilmin Allah ta'ala ma'at tamattu'i bil hayati sa'ida tare da kuna da jin daɗi da rayuwa ta arziki wala ish ar-raghida da kuma rayuwa wadda take mai yalwa qala al-mufassirun malaman tafsiri suka ce al-muradu bi ta'khiri la ajali abunda ake ni da jinkirta ajali huwa ta'khiru bila azabin shine an jinkirta musu ba tare da azaba ba ai yumhiluhum fid dunya biduni azabin Allah zai jinkirta musu zai saurara musu anan duniya ba tare da azaba ba ilan tihai ajalihim har zuwa ƙarshen ajalinsu wa amma al'umr fa huwa mahduda amma in rayuwa ce to ita iyakantatta ce la ya taqaddamu wa la ya ta'akhkharu ba za a gabatar da ita ba kuma ba za a jinkirta ta ba kenan nan abinda ake ni a saurara musu ne azaba ba za ta fada su ba har sai ƙarshen ajalin shine ma'ana wai akhirukum ila ajalin musamma a saurara musu cikin duniya azaba ba ta fada su ba su yi ta zama haka nan ajalin musamma shine a ranar lahira amma ajali wanga da za a cewa ga adadin shekaru da za su yi to wannan ba za a gabatar da shi ba ko a shinkirta shi da lokacin shi yayi shikenan fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun kamar yadda Allah ya ambata a wata aya in ajalin su ya zo su mutane ba a jinkirta musu daidai za sa'a guda awa guda ko kuma a gabatar da su da awa guda walihaza qala dan haka sai ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar lalle ajalin Allah idan yazo ba a jinkirta shi ai inna umral insani lalle rayuwar mutum inda Allah a wurin Allah mahadudun iyakan katatta ce kai ne kenan kana ta fafutuka ka buga nan baka san ba ta yi kusa ƙari amma duk wani wanda ke yawo busa bayan ƙasa
to rayuwar shi bisa ga bayan ƙasa iyakantatta ce. Shi ubangiji subhanahu wataala ya san me ya baka ka rayu. To daga radda wannan lokacin ya kare kuma daga nan shikenan kuma sallamiya zakai. kenan la yazid wala yanqus bai kara bai rage wa inna ma udhifa al ajalu ila Allah subhanahu an raba ajali zuwa ga Allah subhanahu li annahu huwa alladhi katabahu wa athbatahu saboda Allah shi ya rubuta shi ya tabbatar da shi yace law kuntum ta'lamu da kun kasance kun sani ai law kuntum ta'lamuna zalika la sara'atum ila al iman ma'ana da kun kasance kun san haka da kun yi gaggawa zuwa ga imani. To kaji gabatarwa ta farko da annabi Nuhu yayi ma mutanen shi yayi su bauta ma Allah su karbi wa da'awar tashi suka kiya. Ta yanzu har ya kai tsananin yadda ya ga mutane sun kiya har ya fara kai koke wurin Allah subhanahu wataala ubangijin shi shine gane yace qala rabbi inni da'awtu qaumi tana shiga ha lokaci ta kare to sai mu dasa nan ne kenan sai Allah ya kai mu darasi na gobe sai mu dasa daga nan abinda muka karanta daidai ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladashi inda muka yi da kuskure Allah ya gafarta mana ya ba mu ikon gyara shi saboda ga bukatocin mu duniya da lahira Allah biya mana marasa lahiya na musulmi wanda ke gida ko likita Allah subhanahu wataala ya ba su lahiya masu lahiya Allah ka kara mana wanda suka rigaye mu tun daga iyaye da malamai da sauran abokanai Allah subhanahu wataala ka ji kansu da rahama ka sa aljanna ce muku musu kasu kaburansu mu da muka yi sauran cika ta zo mana Allah ka cika mana akan imani na roƙonka ya Allah ka karba mana azumin mu ka karba mana ibadodin mu ya Allah muna roƙonka sa muna daga cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta a cikin wannan wata mai albarka Allah subhanahu wataala ka ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulmi baki dai bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin to akwai masu bara addu'o'i kuma kamar yadda suke aikowa to ya Allah da mu da su duka ka san bukatunmu du'an da suka barace addu'o'i zuwa gare mu Allah subhanahu wataala ka biya musu bukatocinsu da mu da su baki dai الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم آمنا في أوطاننا وفي أوطان المسلمين وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك يا الله أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل شر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها جنة من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا وارفع درجاتنا بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين